annabi ya ce duk wanda ya daga hannu ya yi haka a gaba ga Allah, Allah na kunyin ya sauke bai bashi komai ba. Fiskantar alkibla, sannan daga hannun ake dagawa a roƙi Allah, tafin hannu ake roƙon Allah. Kasan wani zai addu'a hannayen fiskansa suke kallo. Haka ne da yawan mutanen mu kaluran suna addu'a fiskan su haka kamar madubi suke kallon tafin hannun su. Hannun ake dagawa a roki Allah da shi. Idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akufikum, ku roke shi da cikin tafin hannunku. In za a baka ba haka kake yi ba? Akwai da zai baka ne kai haka? Ku roki Allah. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah ka ga biyan bukata shine ka yi yabo da kirari ma Allah kafin ka roƙe shi, ka yi kuma salati wa manzan Allah. Allah kai ne mai bayarwa, wannan abun da nake nema Allah in ba kai ka bani ba mai bani, Allah ka bani. Ka kaskantar da kai, ka yabe shi, ka yi kirari, domin Allah ai shi ne ar-razzaqu ko? Ka san banda Allah za ka sami mutum mai arziki ne amma kuma marowaci. Ana samu ko ba samu? Saboda haka ga abun amma ya gagara siffantuwa da siffar masu shi. Kamar cikin mutane ne za ka samu mace sunanta Salaha ko Salihu, kaga ai karshe kenan mutumiyar kirki, amma sai ka same ta masifaffiya. Kaga sunan ai bai yi muɗabaka da mai sunan ba. To shi Allah in an ce ar-razzaqu bi arziki, to akwai arzikin kuma ana bada arzikin.